ai ado gwanja idan na zauna da dinga lissafo maka kamar irin zan iya lissafo maka halin ado gwanja kamar guda 100 kuma abin da zan gaya maka a kansa wallahi idan ka zauna da shi ka zauna ka auna abin na rantsi da Allah da annabi zaka ce ba ƙarya ne masa ba. Kuma mun zauna da shi kusan akalla ba a ƙasar ba, kai na san duk wanda yake kallo a fina-finanmu na baya ya san wallahi kusan da bazata ado gwanja yake taka rawa lokacin da muke ɗaurar ɗankwali, muke ɗaura ƙugu, muke nanaye na saboda fim ɗin Daudu, kowa ya san da wannan. Ina ganin in wani ya mance ni ma to wani ma in ya kalli fuskata ai ba zai manta da ni ba, zai ce tabbas an yi haka. Akwai lokacin da tafiya ta tafi kusan ina daga ɗaya wanda na sa ado gwanja na ce ya zage ya riƙa yin waƙa tunda Allah ya bashi basira, Allah ya bashi fasaha, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa. Na ce ka a tsaya iya wannan fim ɗin kawai a ci gaba a haɗa sabgar waƙa. Kaga ai shawara ce mai kyau misali aka bashi. To amma sai ya zamanto daga baya babu wanda aka fara nuna butulci, babu wanda aka fara nunawa rashin mutunci, babu wanda aka fara nunawa akuyanci, babu wanda aka fara nunawa rashin halacci kamar ni. Sai na tashi ni ne a mutumin banza, na tashi ni ne a mutumin wofi wanda har yanzu yana daga ɗaya daga cikin wannan kallon da suke min. To ta yaya za a yi in ƙaunace su, ta yaya za a yi in so su, ta yaya za a yi kai in banda ana duba Allah. Shi Ubangiji ya ce ko da an maka sharri to ka saka da sharri, yi ƙoƙari ka saka da kaira. Wallahi da wa'annan mutanen na rantsa da girman Allah ba zan ɗaga ido ma an kalle su ba. Kuma shi ado bai yi tunani ba ne. Kai ni a yanzu ma wannan fazance da nake yi ba wai ina yi bane wai ko dan ya taimaka min ko dan ya min wani abu ko ɗaya. Abin yana min ciwo ne. 'Yan iska ya ɗebo a ɓangarensa, 'yan iska marasa amfani, marasa mutunci, su aka ɗauko yanzu su suke kewaye da shi, su suke cin amfaninsa. Ba ma ni kankin kaina ba, ado kafin ya yi ma'amala da ni akwai wa'anda ado ya yi ma'amala da su, kowa ya san da wannan. Yawwa akwai wa'anda ado ya kamata a ce ya taimaka musu a Kannywood, akwai wa'anda ado gwanda ya kamata a ce ya musu abin da wallahi ba za su manta da shi ba. Amma wanda suka ci kashinka, suka ci fitsarinka, suka sha wahalarka, ado gwanja suka yi wannan ɗinka gaba ɗaya su ka tashi yanzu ka watsar. Ta yaya za a yi ado ba za a guje ka ba? Ta yaya za a yi ado ba za mu guje ka ba? Ai dole mu guje ka, dole ado mu yi baya da kai, dole ado mu guje ka, dole ado mu nisance ka ado gwanja. Saboda ado gwanja ni ban taɓa tunanin irin wallahi a tarayya ta da kai ban taɓa zaton ado zan kira ka a waya ka kira gan waya ba. Ado gwanja ban taɓa tunanin za ka ji labarin ina waje ado gwanja ka ja motar ka gudu ba. Kai ado gwanja ban taɓa tunanin ado gwanja ni da kai har zan zo waje ka ji ina waje ado gwanja ka ki zuwa wannan wajen. Wallahi wannan abu yana bani mamaki, wannan abu kuma ba dan taɓa manta da shi ba. Na rantsi da billahi wa rahmanu, ado gwanja ka gyara halinka, ado gwanja ka san me kake yi saboda halin rayuwa nan gaba. Kuma ado gwanja ni maganar da nake yi guda ɗaya, ni fa ina magana ne ba wai dan ka kira ni fa ka taimaka min bane fa, ni ma fa Allah ya rufa min asiri ado. Yawwa ba wai ina yi bane dan ka kira ni ka ban wani abu ko ka taimaka min. Akwai wa'anda ya kamata ka duba su, ya kamata ka kalle su ado gwanja ka taimaka musu.
ni karka sa da ni a lissafi, suna nan. Akwai iyayenka wanda suka kula da kai, akwai wani iyayenka wanda suka riƙe ka a Kannywood, suka ci kashinka, suka ci fitsarinka. To a gwanja a je a duba su, a ba su gudunmawa, a kalle su. Karka duba ba su suka haife ka ba, sun maka hanyar abubuwa da dama wanda su ta silarsu ka kai wannan gaciyar, da wannan fantama da kake, da wannan shanawa da kake, da wannan abubuwan da kake a harkar Kannywood yanzu, abin da ya shafi waka. Kuma kai ka san Ado, ni ma ina ɗaya daga cikin wanda na baka shawara, Ado ka ɗore a waka, Ado ka zage a waka. Muka zo muka yi maganar tallar kujerar tsakar gida. Ina ganin kujerar tsakar gida kusan ni na ba da liket din ai waka kujerar tsakar gida. Ko ba ni na baka liket din tallan kujerar tsakar gida ba, ko ba ni na baka dabarun kujerar tsakar gida ba, ko ba a yi haka ba, Ado, in ƙarya ne ka fito ka ƙaryata ka ce ba ni na bayar ba, da ni aka yi tallanta. Amma Ado, tun da ka dawo ta fashe maka a kujerar tsakar gida, ba ɗan iska, ba lalatacce, ba tsinanne kamata. Kuma tare da kai muka yi harkar road ɗin Daudu, tare da kai muka yi komai, muka ba Kannywood gudunmawa. Amma sai daga baya suka zo, aini na zama abin gudu ne, harkar Daudu nake yi. To kai da me ya kai ka kai? To duk abanta ba wani magana tone-tone da sauransu, ka kula da mutane. Ba ma iya Ado Gwanja ba kawai, ta da ku sauran jama'ar Kannywood ga baki ɗaya, da su ku sauran mawaƙan, a riƙa taimako, a riƙa taimako, a riƙa taimako, a riƙa taimako. Kar ka samu kaga kamar abu ba zai ƙare maka ba, ko kuma kar ka samu ka ci gaba da gudun ɗan uwa. Wallahi ku daina wannan. Ni dai shawarar da zan bayar kenan. Yawwa.